Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Ɗazu na yi rubutu akan yanda mutum zai je ya nemi ko in ce ya yi apply na next migrating ko in ce second migrating. To mutane ba su fahimta ba, shine na ce bara in muku bidiyo akan yanda za ku yi wannan apply ɗin. Idan yau ne farin shigowa ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Yawwa, da farko kamar yadda aka saba za ka tafi mining checklist kamar yadda kuke gani, mining nan kenan, kowa dai ya san nan gurin. Sai kai clicking kamar haka, za ka yi clicking, za ka jira ya buɗe. Idan kuka lura za ku ga akwai on verify ga nan, akwai kuma transferable balance, sai kuma migrated to mining, wannan kenan. To mu za mu yi magana akan mining checklist ne, za mu shiga checklist, amma kafin nan za ku ga already an riga an tura mun 541. To ina jiran a sake tura mun wani daga cikin 415. Ina son a tura mun wani abu daga ciki, to shine zan yi apply. To inda za ka yi apply shine za ka shiga inda aka rubuta mining checklist kamar yadda kuke gani. Yawwa, bayan ka shiga mining checklist, abin da ake bukata ya kasance wannan checklist ɗin ka yi shi complete. Na farko download file browser kun gani, na biyu create wallet, na uku confirm wallet, na hudu commit to lookup. Shi lookup a Pi network ya zama compulsory, dole sai an yi shi, saboda yana ɗaya daga cikin checklist ko in ce criteria nasu, dole sai ka yi shi sannan za su baka damar yin migrate ko kuma KYC, saboda dole sai ka saita shi. Ba wai kuma ina nufin ka kai shi 3 years ko 2 years ko wani abu ba, ya kasance ko da a 2 weeks ne. In wannan ne farkon kallon bidiyon ka, dole ya kasance 2 weeks. Na san ba kowa ya fahimta ba, za ka bar shi a 2 weeks sannan ka jawo wannan abin ya kasance shi ma 25% a wannan percent ɗin, wannan kenan. Idan kuma ka riga ka yi shi kenan, dole ka jira. Yawwa, sai kuma abu na gaba shine secure your account, shi ma ya kasance ya yi good. Sai sign acknowledgement, sai submit KYC, sai waiting for result. To sai na ƙarshe kuma wanda za mu yi magana akan shi shine migrate. To inda ya yi good, ya yi green, shi ma migrate a riga an tura ma, kana buƙatar a sake tura ma, to nan gurin za ka zo. Gaskiya kuma ba ko da yaushe bane yake buɗewa wajen yin apply ɗin. Shi apply ɗin yanda ake yin shi liveness ne, za ka yi liveness na hoto kamar yadda kuka yi a baya, shi za ka zo kai. To yanda za ka yi shi ne nan akan nan gurin za ka ɗora ɗan yatsan ka nan gurin. To ba ko da yaushe yake buɗewa ba wannan, wani zubin za ka ga ya buɗe, wani zubin yake buɗewa. To amma mafi yawanci ya fi buɗewa idan su ɗaya yake buɗewa a rana, mafi yawanci idan ka zo yin mining da ka yi claiming, sai ka zo ka taɓa nan gurin, sai tun wannan kana taɓa nan gurin, to in ka ci sa'a zai iya buɗewa, sai kai liveness. Idan kai liveness sai ka jira su, idan sun tashi yin migrate za su tura ma. To wannan kenan, nan gurin za ka zo ka taɓa kai clicking haka. Idan kai clicking so ɗaya zai buɗe. Ni ɗazu na yi ya buɗe, to ban san yaushe za su ƙara bani dama in yi ba. Yanda ake liveness haka za ka yi, ka tsayar da fuskar ka, su capture ɗin hotonka, za su ce ka kalli hannunka na dama, sai ka kalla, ka waiga hagu, ka kalli sama, sannan ka kalli ƙasa, zai yi successful. Shi kenan, sai ka jira su, ka jira next update nasu. Sannan ga mai buƙatar tambaya akan wannan bidiyo da na ɗora da kuma sauran bidiyon da na ɗora, to ya shiga cikin Facebook account ɗina, sai ya yi min magana ta can ne yake da damar mu chat sosai da sosai, ba a YouTube ba. Sai mutum ya je. Idan kuma baka san yadda za ka yi searching ɗina ba, zan aje muku sunan Facebook ɗina a saman wannan bidiyo da kuma description na wannan bidiyo, sai ka kalla, sai ka je ka yi min magana. Na gode, ma haɗa bidiyo na gaba.